Ba sa ka ci a wakina a shiga tsari ko aka shiga tsari ko ana ganin ka abokina an ci kwasa shiga idina masu ba tsari ko mana an ci ji abula ta ya huska ya shiga shi su lai jimo sai da ya yi Allah sai dare ya tsala an ce shi kuwa saka ci ko a za cikin ta yaƙo lai zakariya ya ɗauka mata alƙawali ba